annabi dai. Allah bani dubin rufi na tafiya a cikin lamari, in aza alƙalami ya tafi in tafara musu annabi dai. Kar ya kwana kashi kunnen ka, sako na ya iso gonka, har yau ko a ɗakin ka sai ka gamsu da annabi dai. Don haka samu guri zauna domin za mu tattauna, in ka gane zance na sai ka gaya mun annabi dai. Annabi ne halitta ne kuma sana hijabi ne, wanda ya so ya lalace shi zai jawo annabi dai. Ka kunnen cikin ranka kan ka faɗa da ansa, ka san annabi ba shakka zai iya baka hujja dai. Al'amarin na Allah ne, sun annabi tilas ne, da zaryar biyayya ne, in ka so su annabi dai. Komai yana gunsu, Allah ne ya ɗora su, bai sun wanda bai sun su, ai ladabi ga annabi dai. Addini ya zama gashi gun annabi ya miƙa shi, hani ko umarnin shi ai koyi da su annabi dai. Duba wanda zai bauta zai iya kai su gun yanta, su suka san hakikar ta sannan su suke daidai. Musu ma haramun ne ka su ɗin fa su ɗin ne, ɗallelin ilahi ne babu kamar shi annabi dai. Kai sallar ka inda san sai na ranka, an karba da kaya haka da shi ne siraɗin dai. Azumi farilla ne, kwaikwayon su sunna ne, yanda suka yi fatilas ne sannan za ya zam daidai. In an bi ku ai dace a kauce a lalace, duka jiki ya gurɓace ai mutuwar jafadi dai. Addini ya zam bako zai koma kamar bako, madalla da duk bakon da ke sun su annabi dai. Domin gane layin su har abada muna bin su, ba ma canja tsarin su na muka gane Allah dai. Kulle ku kushe aiki na sai ku yi na ku dangi na, don kuwa ni da sun babba zan tafi har kiyama dai. Annabi ne muradina, annabi ne abun suna, annabi ne abun jina, annabi ne uyubina, annabi ne sudina, annabi ne shuhudina, annabi ne taraikina, annabi ne abun suna, annabi ne muradina, annabi ne abun suna. Annabi ne, annabi ne, annabi ne. Idan gaskiya a kula shi ne maganin wahala, wanda ya bi shi ya yi maula shi ne zai gama daidai. Mu Allah yana son mu tunda ya ba mu manzon mu, dan ya share kukan mu babu kamar shi annabi dai. Allah ya raya ka ya inganta surar ka, ya sa lafiya a jikin ka kai godiya daidai. Alfarmar shi annabi dai, shi ne silar haka dai. In baka yarda ba kai zaune dan zan baka amsa dai. Shi Allah yake kauna ko a ina ya nunnuna, alkur'an yake magana da harshen shi annabi dai. Dabi'un shi ne a ciki na sarki saman sarki, nan kuma a saba shi Allah ya baiwa dai. In ka ji an kira manzo ana nufin annabi dai, to shine abun kauna gun Allahu annabi dai. Shi ne ka so ciki da waje, in ka musa ka kokkoje, yanzu jiki ya gurɓace ai mutuwar jafari dai. In baka layin nan yau sunan kawa wannan da kiki balidin nan da bai gane annabi dai. Zamanin na annabi ne, mashayar halitta ne, wanda ya so shi shi din ne abun yi wa barka dai. Mu Allah yana son mu tunda ya ba mu abban mu, dan ya share kukan mu babu kamar shi annabi dai. Mata ku yi ta gudar ku, maza ku yi ta juyin ku, yara ku taɓa hannun ku babu kamar shi annabi dai. Kula da wawaye masu kama da bebaye, masu hali na kuraye wa wasan abin cewa, da sun fara haushin su har kali na shehin su. Kashi kawai ka kyale su, ce musu kabu annabi dai. Makakinsa Allahu ne, mai kauna ga annabi ne, san rai da jasadi na bayar ga annabi dai. Annabi mai da ni so
so mai wanke dukan naso in zama mai cire kwanson idanun makahun dai kamar shani birun ka kai ta rubuta kayanka kai ta faɗa da harshenka akan nawa sautin dai inda za su cuta min annabi kai ta kare min lafina ka yafe min ne ta faɗar ka annabi dai annabi kar amanta ni kar wani da ya shafe ni kar ka bari a zarce ni cikin ambatan nan dai bana abin da ba ya raga annabi kai ta ban riga kullum na ja sugar masoya muhabba dai muhabba dai